Kai, wurin nan yana da daɗin zama. Shi yasa na ce mu sunan ai. To, ga mu mun zo. Kin kira ni kin ce akwai magana kina so mu zo. Kuma na ga tun da muka zo kin shi. Haka ne. To, ina jinki. Ko dai ni ma sai na bar gurin za ki magana. Dan da alamun kamar kunya kike ji. A'a, ai tsakanina da kai ba jin kunya, mun riga mun zama ɗaya. Haka ne, to ina jinki. Ko dai wasu kuɗaɗe ne suka samu. Kina tunani yadda za a yi haka shi su. Ni san me da kuɗi fa. Haka ne. Ba kuɗaɗe ba ne suka samu. Wani abu nake so in faɗa maka da ya daɗe a cikin zuciyata. Ni da kai mu zama tamkar 'yan uwa. Abotarmu ta wuce misali yadda ake tunani. Ban san lokacin da na fara son ka. What? Kana buƙatar in maimaita maka ne? To akwai yiwuwar ban ji kalmar daidai ba ne. Na kamu da son ka. Ina son mu yi updates daga abuta mu kuma soyayya. Na yi mamakin jin haka daga gare ki duk da cewa ba abin mamaki ba ne. To amma gaskiya ba abin da ya kamata ki fahimta. Soyayya ba za ta yi a tsakaninmu ba. Saboda ni a iya tarayyar mu da ke babu wani abu da na sa a raina face kawai abokai ne mu sannan kuma da mutunci mai ƙarfi a tsakaninmu. Ba na so mu ɓata rawarmu da tsalle saboda soyayya wata aba ce da mutane suke yin ta don sa ran samun farin ciki, amma a ƙarshe za a ƙare da zub da hawaye da jin haushin juna da gasar rama ma juna laifi. Idan ba soyayya muke ba akwai abin da ina yi miki ko a jikinki ba za ki damu ba, amma kasancewar da soyayya a tsakaninmu ɗan ƙaramin laifi sai mu kasa yi ma juna uzuri. Ban so mu bata alaƙar mu da ke. Ban cancanta ka so ni ba ne? Kana nufin ni ba zan baka farin ciki ba? Ko kaɗan. Babu wani abu da kika rasa. Kawai dai soyayyar ce ban jin zan iya yin ta. Saboda ban yadda akwai wata soyayya yanzu da ta rage a doron ƙasa ba. Ki yi haƙuri. Dan Allah, ba na son ki ƙara furta min kalmar soyayya. Na kamu da son ka, ban san ya zan yi in cire son ka ba. Zan iya rasa rayuwata ta dalilin soyayyar da nake maka. Ya kake so in yi? Allah sarki. Na saba jin waɗannan kalmomin bila adadin. In na hadda ne ma yanzu na sauke na yi hadda. Ba za su wani ɗaɗa da ƙasa ba, kan ma ki ɓata lokacinki. Wannan kalamai ne na yaudara da mutane kan yi amfani da su don su daɗaɗa ma wanda suke so, ko kuma su sa a kama da sansu. Musamman ma mayaudara su kan yi amfani da waɗannan kalmomin. Kana nufin a tsakaninmu akwai kalmar yaudara? Me yasa ba za ka ji tausayina ba? Idan ma babu kalmar yaudara, to ƙarya ta fara shiga tsakaninmu da ke. Wallahi ba ƙarya nake maka ba, na kamu da son ka. Zan iya rasa rayuwata a kan son da nake maka. Ka ji tausayin zuciyar da take matuƙar ƙaunar ka. Kina nufin kafin ki haɗu da ni ba ki raye ne?
ina rayuwa amma soyayyarka za ta iya sa yanzu in rasa rayuwata. Gaskiya ko da ma ina da niyan zan iya amincewa da soyayyarki, na sa ran zaki ya faɗa min gaskiya ki amfani da kalaman gaskiya. Amma na fahimci ke ma kin bi sahun masoyan zamani masu amfani da kalaman ƙarya a tunaninsu za su mallake zuciyar abin da suke. Ban taɓa tunanin ba za ka taɓa yadda da ni ba. Kin gama da maganar da kika kira ni a kai? Ina ganin mu daina ɓata ma kanmu lokaci, mu yi abin da ya dace. Daga yau ba na son ki ƙara yin min maganar soyayya. Abin da zan iya faɗa miki kenan. Saboda soyayya matsala ce. Ni ban hango matsala a tattare da mu ba. Hasali ma nasara na hango mana. Idan muka yi aure za mu rayu a tare. Babu abin da zai raba mu. Kamar yadda muke abotar mu. Kika san ko ina da wacce nake so? Ba ka da shi, da kana da shi za ka faɗa min tun farko. Kinga, Nana, ban da lokacin ɓatawa. Wannan surutan da saki burutsun sun ishe ni haka. Haka za ka ɗauka. Kin gana na, tsakanina da ke babu wannan. Don haka idan wannan shine dalilin da ya sa kika kira ni nan, to ki sani kin yi babban kuskure kuma kin yi min mummunan fahimta da kike tunanin zan iya son ki ko kuma za mu iya yin soyayya. Don haka ni kin ga tafiya ta. Mai je kakka tafi. Dan Allah ka da. Mai je. Yanzu ina ne yake miki ciwo a cikin jikinki? Gaskiya ne yake min zafi. Kirjinki ne ke ciwo? Ba dole kirjin ya yi ciwo ba? Dole kirji ya yi ciwo. Kirji na so ya ci tuwo. Abu mai nauyi ka ji daɗin shi a cikin jikinka ka ce ba shi kuke so ba sai wannan abincin. Wai sunan shi indomi ne ko indo ne sunan shi ko kuka san shi? Kina ji na? Yanzu an jima zan sa yi miyan shuwaka. Kina ji na? Sai yi miki tuwo ki ci tuwo ki ji yadda za ki koma. Haba. Sannu ko? Bari za a samu ruwan shuwakan shi za ki sha. Yana maganin kirji. Kin ji? Wai menene kin kira ni kuma kin zo sai kuka kike? Haba mai je, ka ji tausayi na mana. A yanzu haka ma ba ni da lafiya, kuma rashin lafiya na yana da nasaba da soyayyen da nake maka. Wai da wani yare zan miki bayani ne? Duk abin da na faɗa miki baki yarda ba? Ba na son ki. Alamu sun nuna zan iya rasa raina. Ko so ɗaya ne don Allah ka ce kana so na mai je. To ki mutu mana! Ki mutu mana sai me? Ba na son ki, ki mutu, ki bari. In kika mutu sai me? Ba na son ki nace, ba na son ki.
bullshit. Alamun sun nuna zan iya rasa rai. To ki mutu mana. Ciwo ne kuma zai kawo kuka? To me ya kawo kuka kuma a cikin ciwo? Haba mamana, daga rashin lafiya kuma sai kuka? Kin sha maganin ki yau? To bari na je na ɗauko miki magani. San baki sha magani. To ki mutu mana. Ina ne? Lafiya kalau, ina gajiya. Ya kokari? Ya suna nan kuma. Allah ya dama a da yake makarantar mu ɗaya da ita kuma tsawon kwana 10 ko fiye da haka ma da yanzu ba ta zuwa makaranta. To ban san dai me matsalar ba kuma gashi an zo gobe za mu fara jarabawa. Ba mu gana labarin ce to bari dai in zo in duba ko tana lafiya. Tana ciki ne? Allah ya wana na rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na ta rasu a sanadiyar ciwon kirji. Alamun sun nuna zan iya rasa raina. Ko sau ɗaya ne don Allah ka ce kana so na mai ji. Ba ta da lafiya. San baki sha magani ba. Me haka? Mama, wannan ku taimake ni jama'a na shiga uku. Shi yasa ba ku ganta a makaranta ba. Da wani akwai bashi ne tsakaninku da ita? Da bashi ko? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, bawan Allah. Astagfirullah. Kai, malamin mas din nan bai da hankali wallahi. Wai ya za a yi in ban da raina hankali bai ce wai x minus y raised to the power of square root kuma equals to 0. To me amfanin calculation? Kai dai kawai din. A gama hada komai karshe wai a ce ma 0. Yanzu da yake shiga ki da su ma ba. Kafin in shiga ka san menene? Ka ga yadda kai kyau.
Wai baka ga a class kowa yana maka kallon kamala kallon mutunci ba. Yana da mun kallon tsoho. Kai. Kin je kin sa na lafta wasu manyan kaya ni ba tsoho ba. To ai manyan kaya sun fi maka kyau. Har ni fa ka min kyau yau. To kin na miki kyau na me? Me riban ki dan na miki kyau? Kai ba abokina ba ne? To aboki shikenan ko okay idan ni mummuna ba za ki abota da ni ba. Ni ban ce maka ba amma dai yau ka min kyau yadda ya kamata ka min kyau sosai. Ni ina zan karasa ina ga daga yau ni da wannan rigan sai azumi na 7 nan gaba. Ni ban yadda ba sai ka sa. To sai ki zo ki samu. Ni baran sama ba amma sai ka sa. Anyway, ni yanzu zan koma. Shikenan. Ki ga da su mama. Za su yi. Sai ma haɗu a WhatsApp. Okay. Kin ga da zan yi tafiyan gayu fa. Bari gida ustazai. Assalamu alaikum. Na da dai ta bani ne, kadai ta bani da kewa. Ba ni da kowa. Astagfirullah. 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 Allah ka tashi ka wuce kaji ka yi haƙuri abin da ya hana na zuwa makaranta kenan daga ciwon kirji da ɗauka irin ƙanƙananan abincin da ba ta cin abinci da je da ɗauko mata maganin da ta kawai tana da aman jini na da aman jini ta riga ta mara su ni kaɗai na yi ihu na jama'a suka zo suka taimake ni When you